Dan Musa tare da shi da ɗan mai waƙa wato Salim Smart, wanda idan har aka bibiya harshen waƙa Hausa na ɓangaren waƙa to fa za ka ga wayannan mawaƙa ne masu cike da baiwar waƙa, masu cike da farin jinin waƙa. Idan ana bibiyar waƙoƙi fa za ka ji waƙoƙin suna matuƙar burge miliyoyin masoya a fuskar waƙa. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri namu na yau. Kada ku manta, idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar nan ta ƙararrawa domin sake kasancewa da mu akai-akai da zarar mun saki sababbin ayyuka namu masu ke da burgewa, haka zalika kuma da bada nishi. Na fi tabbata da yanayin zahiri idan har kana bibiyar waƙoƙin Dan Musa fa za ka ji yana zubo waƙoƙi masu ke da ban mamaki, haka zalika kuma da basira duk a cikin salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da yanayin zahiri Dan Musa dai mawaƙi ne mai cike da abubuwan ban mamaki a cikin waƙoƙinsa. Haka zalika ma fa idan har ya doka waƙa fa za ka ji ana bibiyar ta duk inda za a iya samun ta, za a same ta a wannan ɓangaren. Na fi tabbata da yanayin zahiri ma haka Salim Smart, idan har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin harshen Hausa to fa za ka san sa a fuskar waƙa, domin fa shi Salim Smart mawaƙi ne mai cike da ƙayatarwa, burgewa, haka zalika kuma da ban mamaki a cikin salon waƙoƙinsa. Kada ku manta da yi mana sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na wasu Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Na fi tabbata da yanayin zahiri wayannan mawaƙa wayanda suka girmama a kowane irin lungu da sako za ka ci waƙoƙinsu suna bibiyar duk inda kake. Kada ku manta da yi mana like da comment na yabawa, shawarwari, haka zalika kuma da abubuwan da ba a rasa ba. Mun gode da kasancewa da ku tare da mu a wannan lokaci. Dan Musa tare da shi da ɗan mai waƙa wato Salim Smart, wanda idan har aka bibiya harshen waƙa Hausa na ɓangaren waƙa to fa za ka ga wayannan mawaƙa ne masu cike da baiwar waƙa, masu cike da farin jinin waƙa. Idan ana bibiyar waƙoƙi fa za ka ji waƙoƙin suna matuƙar burge miliyoyin masoya a fuskar waƙa. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri namu na yau. Kada ku manta, idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar nan ta ƙararrawa domin sake kasancewa da mu akai-akai da zarar mun saki sababbin ayyuka namu masu ke da burgewa, haka zalika kuma da bada nishi. Na fi tabbata da yanayin zahiri idan har kana bibiyar waƙoƙin Dan Musa fa za ka ji yana zubo waƙoƙi masu ke da ban mamaki, haka zalika kuma da basira duk a cikin salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da yanayin zahiri Dan Musa dai mawaƙi ne mai cike da abubuwan ban mamaki a cikin waƙoƙinsa. Haka zalika ma fa idan har ya doka waƙa fa za ka ji ana bibiyar ta duk inda za a iya samun ta, za a same ta a wannan ɓangaren. Na fi tabbata da yanayin zahiri ma haka Salim Smart, idan har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin harshen Hausa to fa za ka san sa a fuskar